To barkanmu da dawowa kashin farko na labaran kenan ya kammala yanzu kuma za mu shiga fagen fashin baki. A tare da ni akwai Baba Bash M Bash. Barka da shigowa Baba. Assalamu alaikum Umma Miskili, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na fashin bakin diplomasiyar duniya. Baba bari mu fara da wannan labarin na Mars, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz, inda yake tsokaci a dangane da faɗan da yake tsakanin Iran da Amurka, inda yake magana kan cewa rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran, inda ya ce Amurka na fuskantar yanayi na shiga kunya a wannan rikici domin Iran ta fi ƙarfin yadda ake zato, kuma Amurka ba ta da cikakkiyar dabarar shawo kan matsalar. Dangane da ita wannan rigimar da ake ciki. To Baba me kake ganin wannan batun na shugaban Jamus? To ai gaskiya ya faɗa. Na'am. Kuma wannan wani abu ne da yake nuna cewa dalilin da na sha kafa hujja da su Umma guda ɗaya ne. Na ce babban abin da ya zame wa Trump matsala jin kunyar duniya. Lokacin da suka jibge jiragen ruwa na yaƙi suka dinga firgita mutanen Iran, mutanen da ba su tsorata ba koge su. Ai kafa hujjar da suka yi sai nake cewa akwai wani abu guda ɗaya. Abu guda biyu a cikin ɗaya zai fi samu. Idan ba su kai wa Iran farmaki ba, to sun ji kunya akan karerayen da suka yi. Akan Iran. Da tsoro da wani propaganda da wani psychological war, wani yakin tsoratar da mutum a ruhin zuciyarsa. Na ce in kuma sun kai ɗin, to nan ma za su kwashi tabar kunya. Kin san Bahaushe ya ce da me ake naɗe ta? Da hauka. Da hauka. To su haukan ma a rasa yadda za a naɗe ta da haukan. Saboda babban abun kamar yadda shugaban Jamus din ya faɗa, ai na faɗi wannan magana tun kwanakin baya, nake cewa ai babban abin da Trump yake gudu kunyar duniya. Ai gudu yake kada akwata abin da ya fara a Vietnam. To ita Iran ta zame wa America Vietnam, wanda kuma duk wata dabara da duk wata hanya da ake tunani dole na sani ko ba daɗe ko ba jima, bare ma ba za a daɗe din ba. Sai ya kasance Iran ta zame wa America sakan Vietnam a tarihin diplomasiyar duniya tun bayan yakin duniya da biyu. Kuma aka tsaya aka duba za a ga cewa wannan karan babban abin matsalar da shi Donald Trump ya fuskanta, an samu karyewar manufofin Amurka a duniya. Abin da ake nufi karyewar American foreign policy. Saboda aka tsaya aka duba dacin lokacin da aka yi yaƙi irin na yakin Gulf War, lokacin Bush yana gwamnati, a kin ga America ta yi sa'a da ta zo ta iya mobilizing kasashe 32 har da ita aka fidda Saddam daga Kuwait. To amma abinda masu bibiyar diplomasiya suke tambaya, me yasa sai an yi taron dangi ƙasa guda ɗaya, shugaban ƙasa guda ɗaya za a yi mata taro? Ba don kuma ita America tana da wata dabara, ba ta so ta asara guda uku. Ba ta so ta asarar makamanta ita kadai, ba ta so ta asarar resources ɗinta, albarkatunta ita kadai, ba ta so ta asarar dakarunta ita kadai. To dabara ce. Mutuwar yawa. To dabara ce. Dabara ce. Ta kaucewa responsibility ne ai. Abinda take gudu ai losses ɗin, heavy losses ɗin, asarar da za a samu. To gara mu jingina da waɗansu abokan tafiya ƙawaye. Mutuwar yawa. Abin da ake kira mutuwar yawa. To abin da suke nufi kenan. To saboda haka kin ga amma a wannan karan Umma sai ya zama to manyan allies din ƙawayen America sai suka dawo daga suka ja baya gaskiya. Yanzu wani mai hankali ne, mai tunani, mai bibiyar alaƙar tsakanin America da Burtaniya a waye gari a ce America na yaƙi da wata ƙasa da aka ɗauki ta abokiyar gaba. A ji Prime Minister na Burtaniya ya fito ya ce this is not a British war. Ba yaƙin Ingila ba ne. Ya ce it's purely an American war. Yaƙin Amurka ne. Bacin tare suke. Bacin tare. Za a iya cewa da ƙani ne ma. A'a ba wa da ƙani bane ba. Ai uwa ce da yata. To. Kin san ai Burtaniya ita ce wa America mulkin mallaka. Haka. Ai ba maganar wa da ƙani. Uwa ce da yata. Tsakanin America da Burtaniya aka dubo history na colonialism wanda Burtaniya ta yi wa America. To in kika tsaya kika duba, to kuma a waye gari irin su France su ma sun ce ba da mu ba gada ina da kuke cewa da Hausa aka bari. Gada aka bari. Ba za ta yi ba ai gada aka bari a Umma. To kuma sai zaman cewa irin su Spain, irin su Germany, duk kasashen EU member states, kasashen da suke cikin members da EU sun ki shiga. Abu ɗaya suka gano. America za su raka. America za ta je ta ci ganimar yaki. A yakin da su a basu da kuturin bawa. Su tashi fankan fayau
babu komai a ga asarar sojoji ga asarar makamai ga asarar kuɗaɗe. To ai wannan umma shine abin da suke gudu, sai suka ce wannan karan ba da mu ba. To ai abin da ya zame wa Trump da baibayi, wato kusan shi kansa ya kasa samun numfasa. Bai zaci za a je ga haka ba. To shi shugaban Jamus da ke karanto labarin nan me yace? Chai shi Donald Trump ya yi underestimated, ya ci alwashin karfin Iran. Haka. Bai dauka haka take. Bai dauka haka take, haka ne. To kin ga idan aka riga aka ce, kuma babban abin da kani fa ne kamata ya ba Trump kyautar Nobel ta matsayin shugaban manyan makaryata na duniya, komanda ya ci din su. Dalili ko anan shine a yakin kwana 12 da aka yi. Na farkon nan. Ai shi yace dukkan wasu sinadarai na hada makamin kare dangi na Iran mun yi amfani da bunker buster airplanes nan warplanes na yaki mun lalata su gaba ki da. To inda zaki san cewa propaganda ce take tafiya a cikin abin, inda Trump ya tabbatar da propaganda sa cewa ya lalata waɗannan sinadarai na Iran, to me kawo magana cewa yanzu Iran sai ta lalata sinadaran? Ina so ki gane akwai wani abu da zaki iya gane a tsakanin propaganda da kare Trump da kuma claims. Tun farko zancen dama shiri ne ban da ma gini ne ma, saboda haka kai ne fa kace umma na lalata dukkan wasu sinadarai na kera makaman kare dangi wanda Iran ta mallaka. Haka. Mun lalata. Haka. In kotun ɗinsa babu ce. Mun lalata. To kuma yanzu yake cewa ba za a daina yaƙi da takaddama ba sai Iran ta lalata wa'annan. To ba a yi ba maganar lalatawa no yake na farkon can. Ƙarya ne ba gaskiya ba ne. Shi ya cancanta shi a bashi kyautar Nobel ɗin da nake faɗa. Baba, an shiga wani yanayi, zan ce mun tashi da wani yanayi wanda ake magana an kai wa shugaban Amurka hari. Ya kake ganin wannan hari? To hari ita dama Amurka wata demokradiyya ce da ta gaji ire-iren irin waɗannan hari da kisan gillar shugaban Amurka shugabanni ba sama bane. Gaskiya ne. Na farko da aka yi a shekara ta 1865 lokacin da aka yi shugaba Abraham Lincoln wannan kisan gilla, kuma daga baya bincike ya nuna dalilan wasu ne ta fuskar siyasa da salon tsarin mulki da aka samu wani abu da ake kira dichotomy na rarrabuwar ra'ayi tsakanin south da north, tsakanin arewacin America da kudancin America. Haka shi wanda ya aikata kisan gilla ya faɗa lokacin da yake under interrogation. Bayan shi kamar an kare akwai James Garfield, shi ma shugaban America ne an mai kisan gilla, akwai dalilan siyasa. Bayan James Garfield akwai William McKinley, shi ma shugaban America ne, akwai dalilai na siyasa. Bayan shi akwai John F. Kennedy, shi ma akwai dalilai irin na siyasa. To wannan yunkurin da aka yi na kisan gilla, in mutum ya kalli Trump ta fuska biyu ba zai yi mamaki ba. Ba sabon abu ba ne. Yanzu yadda Trump yake mulki, lokacin kamfen sau 3 ana kai masa hari. Kuma abubuwan da Trump ɗin yake a yanzu ya mai da Amurka wata irin demokradiyya bauɗaɗɗiya wadda ta rasa focus. Sannan ba da moral compass. Duk wani abu da zaki duba in kika duba na bisa ga aƙida halarci Trump ya rasa. Sannan kuma idan kika tsaya kika duba za ki ga abubuwa ne waɗanda suke faruwa wanda babu mamaki. Abubuwa ne waɗanda suke faruwa yanzu idan kika riga kika duba za ki ga cewa Trump a harkokinsa a internal policies ɗinsa akwai koma baya, akwai kuskunda sosai. Yanzu abin da Trump yake a cikin America ba a taɓa samun shugaban da tun daga yakin duniya ne bayan an gama lokacin da shugabannin America suka canza manufofin America a duniya ya tsoma baki akan harkokin da ba nasu ba. Shi ne shugaban da ya ƙara samun wani yanayi da ya zurfafa ƙeya tsakanin jinsi, abin da ake kira racial xenophobia. Shi kuma zo da wannan yanzu ya zama cewa Amerika waɗansu yana gani kamar ba Amerika ba ne. Bayan Amerika ƙasa ce ta kazo na zo gaskiya. Har shi iyayen Trump ɗin daga Jamusawa ne, daga Jamus suka zo. To saboda haka in kika tsaya kika duba za ki ga cewa dole ne a samu abin da ake kira discontent, a samu rashin jin daɗi a cikin ƙasa. Sannan kuma Amerika waɗanda suke biyan haraji suna ganin Trump yana amfani da kuɗaɗensu ba don cimma burin Amurka ba, don zazzaga tattalin arzikin ƙasa na Amurka a dalilin da babu dalili da ya kamata ya zama dalili, wajen tsokano sama da kara. Donin yakin da ake mara ma'ana. Sannan kuma kika koma ƙasashe na waje za ki ga dukkan wasu key allies manyan ƙawayen Amerika Trump ya bata da su. Kuli-kuli ne baka ko ina gaba ne, baya da guni kamar duniya yake. Saboda haka waɗannan abubuwan za su iya tasowa su zame masa matsala, kuma ya gane cewa
lokacin da yake bikin kashe Ayatollah Ali Khamenei akwai abubuwa da nake faɗa na ce Trump ya gane duniya ta canja. Within America, a cikin America akwai Iranian Americans waɗanda ke Amerikawa ne amma asalin su Iran din mutanen Iran. Akwai Cubans Americans, akwai Latinos, akwai Sino Americans waɗanda ke yan China, African American, duk babu wanda babu da Afro Americans ɗin da ake mana. To saboda haka in kika tsaya kika duba ni tun daga lokacin da aka ce an yi September 11 an waye gari a ce cibiyar tsaro ta Pentagon da take Amurka a waye gari an yi amfani da jiragen yaki an kai musu samami da kuma tagon cibiyar kasuwanci na Twin Towers da ke New York. September 11 ita ce ta buɗe duk wani labule da ya lullube dukkan wata kuskunda ta Amurka a gane ko su a yanzu. To saboda haka wannan ba wani abin mamaki bane, kuma a yanzu ma da nake magana ba shi wanda ake zargi yana hannu ba, yana hannu. To ba su da abin da za su iya magance sake faruwa irin wannan lamarin a gaban ma kan Trump ya gwamnati za a iya samu abu wasu da zai iya faruwa a Amerika. Na yadda in zama Nostradamus a wannan karan. Baba duba da yanayin lokaci ba san kuma saka ce mun cinye lokaci. Minti nawa ya rage mana? Dola minti 1 bai sallama. Na ga Alhaji Gambo alƙali na sashen kasuwanci ya min baka ta baya saboda ai yana rakiyar wannan shiri kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kishin wannan shiri na fashin bakin diplomasiya. Na ga Ibrahim mai kantima a nan bakin Cila yana bibiyar mu. Na ga kuma sakon ya ta Aisha Muhammad Dauda Lokon Makera wadda na mata naɗi na yayar moyan diplomasiya. To da wannan nake cewa sai an ji ma shirin gobe idan mai duka ya kai mu bisala. To duka nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 zangon FM karkashin jagoranci Abdulbaki Ali Ahmad Sharifai. Sai editar da ta tace labaran Fatima Sulaiman Shaibu, Abdullahi Muhammad Salba sai sarrafa na'ura. Sunana Umma Kamilu Miskeli nake cewa sai an ji ku.